Da kyau. Mun gama da kowa. Ba wata hujjar da ta rage. Shefa wancan. Sauri mu je. Gama da shi. Da baka shigar da sabgar siyan tsaraba ba, da yanzu mun isa annabaram. Kowa ya tsaye ne nan gida ne, kamar farantin karfe kuke. Bayan an ci abinci sai dai a wanke, sannan a killace a loko. Mu baki ba kamar hakan muke ba, mu kamar ganyen ayaba muke. Ana gama cin abinci a kai sai shara. Na sayi kayan tsaraba ne domin na samu gurbi a cikin zukatan mutanen ku. Me yasa madadin ka siya a Dubai, ka siya a nan? Cikin girmamawa? Krishna? Krishna ta mun magana da girmamawa. Shin ko dai ka samu ka sauya ta ne? Bayan shigowar mu India. Yarinyar daban da sarin da ka sinki zagi ba abin da ta iya. Ita ke magana da ladabi? Ita kanta girmamawar ba kasar India aka haife ta ba? Ware, an ce ka zama ba India ka sai na India. Shi yasa na sai tsaraba a nan. Me yasa a can ne kake samun kuɗi sai kuma ka turo su zuwa nan? In tambaye ki, dan yana aiki da hukumar zuwa wata, Abdulkalam ya dawo da jirgin zuwa wata ne? Da ilimi ya dawo mana nan. Ni ma kamar haka ne. Shashashan banza, sakarai. Ta yaya har zaka haɗa kanka da Abdulkalam ma? Shashasha alade. Barawan martaba kawai. Dan tasha kawai watsatsi. Jaki kawai. Haka martabawa ke da gajeriyar rayuwa? Masoya, me yasa zaki zage shi haka? Krishna, kana da sai mun daukar mataki Krishna. Sai bayan ta gama zaka dakatar da ita? Tsakaninmu da walƙiya sai dai mu kalle ta. Za mu iya dakatar da ita ne? Zagi ma haka yake, baya gimtsuwa. Kai gaskiya. Yare nawa ta iya ne to? Jami'ar jirgin sama ce, ta iya yaren kowa. Kenan wasu yarukan sun danne yaren uwa ko ba haka ba? Krishna mai wani abu mana. Idan ta zage ni na zago gashi dakatarwar ka ba ta yi. Ina da auduga nan. Saboda haka zan toshe kunnuwa na bacci cikin salama. Krishna, wannan fa nauyi ne ga duniya. Ta yaya ma ya zama malamin ka? Mara amfanin malami. Krishna, na'am. Ba kai kadai ba. Hatta auduga ma ta kasa dakatar da zaginta. Bayan audugar a kunnuwa na ka san kamata? Zage-zage ta sai rikita ni. Ta yadda ban ma san me nake yi ba. Yanzu bari sa audugar a kunnuwa na kawai na kirfice. Marka gani. Za ka iya tsere min ko ina ka je ƙarshen ta karewa za ka yi a gabanmu gaba ne wannan baya zak ɗin da mu ta dogara sai dai waje ya sauya amma mutuwa sai ka yi